Idan zan ƙara aure da ɗaya daga cikin kyawawan 'yan matan Kannywood, wacce kuke ganin zan zaɓa? In ji Sani Mu'azu, tsohon gwamnan Alfawa a cikin shirin kwana 90. Sani Mu'azu da daddan jarumi a masana'antar Kannywood da Nollywood da ke taka rawa a matsayin uba a mafi yawancin fina-finai, kuma wanda yanzu aka fi saninsa da tsohon gwamnan Alfawa a cikin shirin kwana 90. Ya zo da wata almara da ta ja hankalin mabiyan shafukan 'yan Kannywood. Jarumin ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa yanzu haka yana da mata wacce ba 'yar fim bace ba. A taya shi dubawa wajen zaɓo masa zankaɗaɗɗiyar budurwar da ta dace da shi a cikin kyawawan 'yan matan Kannywood domin ƙara ƙarfafa dangantaka aiki tare. Kana ya ƙara da jaddada batunsa da cewa a yi tunani sosai domin fa shi ba da wasa yake ba. Ga dai abin da jarumin ya rubuta. Ina da mata guda ɗaya wacce ba a harka fim na aure ta ba. Idan ina son ƙara aure da mace 'yar fim domin ƙara ƙarfafa alaƙar aiki tare, wacce kuke ganin ya kamata in aura a cikin kyawawan 'yan matan da kuka sani? Ku yi tunani sosai domin wannan ba wasa ba ne. Ko da wallafa wannan jawabi an yi da bashi amsa inda wasu ke bayyana matan da suke ganin sun fi dacewa da shi. Amma mafi akasari an fi zaɓa mishi fulanin shi ta shirin kwana 90 ɗin. A ce wasu sun fi dacewa. Bayan wani lokaci ana ta karɓar ra'ayoyi, jarumin ya sake wallafa cewa mu ci gaba da tattaunawa, amma ina da wani tsokaci da zan yi. Ina matuƙar son matata wacce ba 'yar fim ba. Ita ce asalin gimbiyata, mahaifiyar 'ya'yana guda 3. Ya batun yadda za ta ji, ko babu wata damuwa? Me kuke tunani? Musamman ma mata, me ra'ayinku? Har yanzu dai ana ta bayar shawarwari kan ya janye kudurinsa domin farin cikin matarsa, tunda shi ma yana tunanin halin da za ta shiga. Inda wasu kuma ke ci gaba da kawo masa samfari na kyawawan 'yan matan da ake ganin sun dace da shi. A ganin ku, wacce ta dace da shi tunda dai ya ce ba da wasa yake ba?